su tafi da shi wajen su su je su rike shi dan a tsira da ransa ni na tafi na same shi a gida yanzu in yana ji yana ji na ba shi shawara algatu malam maganar nan tunda ta zo a haka me zai hana ayi kaza ayi kaza ayi kaza ayi kaza Allah ya san shawarwarin da na ba shi dan a gudu tare a tsira tare kafin a kawo ga wannan kuma yace shikenan na yadda washe gari sai shi gredu sai yace kalmomin da nayi na janye su dan haka abubuwan da ake tuhuma na da su akan kaza akan kaza akan kaza na yadda na janye sai na buga mar waya nace nagode maka mu kuma nan zamu zo mu shiga kullu kullan to ya za a yi da malamai mutumin da ya faɗi magana yace kuskure ya janye sai mutanen sa suka je suka sashi a gaba suka ziga shi gobe kuma sai sake fituwa sai ƙaryata waccan maganar da ya faɗa yace wasan kwaikwayo ne bai yadda ba kaza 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 waye ya mutu waye ya tashi shikenan hanya kuma ta mutu na ban ji dadin wannan abun ba ban ji dadin wannan abun da ya faru ba aka tafi da shi sannan aka ci gaba da tuhuma daga nan aka kai shi kotu to a kotun nan yace awa minti 10 aka bashi bai yadda ba minti 10 aka bashi a muqabala minti 10 aka bashi a kotu sai ta bashi awa 8 awa 6 yayi shi kadai yana jawabi kuma aka shekara 1 da rabi ana sauraron sa muradin abin da ake bukata da lauyoyi su zo su bayar shine abin nan da ka fada a ina ka ganshi wannan lafazin ake nema ka kawo a Bukhari ko a musulmin da kai magana ina suke yayi ta magana yayi ta magana yayi ba a samu ba babu daga karshe dai har aka gama aka zo kowa ya fadi hukunci wannan ya fada lauyoyi suka fada lauyoyin sama da guda 1 2 3 4 5 da wajen lawyer 6 yayi fada duk ya kore su suka tafi daga karshe dai ya karbi gaban gabaran kare kansa da kansa to anan ne aka dinga bashi wannan awanni in ya zo da littafai gim a bashi dama ya ta karantawa ana tsaye ana sauraron sa yayi ta karantawa din an gama lawyer ya tashi yace duk ba wannan dogon magana ba ka ce da annabi kaza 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 ina yake annasi da waye ya faɗi wannan nuna gurin ba zai iya kawowa ba in yayyayyi sai ce kar kai nisa dawo ka ce da annabi yayi kaza kaza koko an ce da annabi kaza koko annabin da kansa yayi kaza haka ne eh gashi aka san eh to nuna gurin haka akai tabi bai kasa nunawa daga ƙarshe dai aka zo aka yanke hukunci a zuwa ranar da ranar 15 ga wata wannan watan da muke ciki ranar Alhamis aka yanke hukunci kamar da kowa ya ji anan ne aka zartar da hukuncin bisa dokar tsarin addinin musulunci duk mutumin da ya saki baki ga manzo sallallahu alaihi wasallama to sai ya bar duk wannan doran kasar tun a zamanin sa haka kuma malaman duk duniya suka taho zuwa yanzu to wannan shine abin da ya faru kuma sakin baki ga annabi ba fa sakin baki ne gare ni gare ka ba ko gare ka gare ki ba irin sa bane ni yanzu in zaka zage ni sai ka zage uwata da ubana sannan a ce ka zage ni amma annabi in ka ce hular da ya sa ba ta yi kyau ba to ka zage shi ni ko dan ka ce hular da na sa ba ta yi kyau ba ba wani abu wato shi ba sai ka jingina